man qa'ada maq'adan, duk wanda ya zauna a wajen zama lam yadhkurillaha fihi, bai ambaci Allah a wannan zaman ba, kanat alaihi minallahi tira, to lalle daga wurin Allah akwai asara tare da shi, shine khasara. Khasara kalma ce da take dukan kirjin balarabe, amma mu a wajen bahaushe in ka ce asara sai ya dauka wai indomi aka dafa mar ya zube, saboda bahaushe kalmar asara ba da take girgiza shi ba. Mu abin da ke girgiza shi ka ce bahaushe ka shiga uku. Duk wanda ya zauna a majalisi bai ambaci Allah ba to ya shiga uku. To a wajen bahaushe hankali ya tashi, sai ka ce ya shiga uku, to shine asara da Hausa. Wani ai ka shiga uku. Wallahi duk wanda ka tara a daren nan kana kallon sa fuskar ka ta daure ka ce wallahi ka shiga uku, in ba a yi sa'a ba zai kamu da hawan jini take. Amma ka iya zuwa ya kace wanda kai asara sai dauka tuwansa ya zube ne, ba tuwo bane. To shi yasa a asalin asara a wajen ba sai ka ce wanda ka shiga uku. To man qa'ada maq'adan, wanda ya zauna a waje lam yadhkurillaha fihi, bi ambaci Allah ba, kanat alaihi minallahi tira, to lalle ku a wurin Allah ya shiga uku. Kun fahimci wannan da kyau? Ya shiga uku. Wa man ittaja'a madji'an, wanda yaje kwanta a makwanci lam yadhkurillaha fihi, bai kuma ambaci Allah a wajen kwanciya ba, kanat alaihi minallahi tira, to shi ma fa tabbas a wurin Allah ta'ala ya shiga uku. Shi ma ya shiga uku a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan hadisi shi ma yana cikin sahihul jami', hadisi na 342. Hadisi na 8, ma jalasa qaumun majlisan lam yadhkuru Allah fi, mutane ba za su zauna a wajen zama ba da ba su ambaci Allah a wurin ba, wa lam yusallu ala nabiyihim, sannan ba su yi wa annabinsu salati ba, illa kanat alaihim tira, face daga a wurin Allah sun shiga uku. Fa in sha'a azabahum, idan Allah ya so zai azabtar da su, wa in sha'a idan ya so kuma ghafara lahum, Allah ta'ala mai gafara ne, yana iya gafarta musu. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta mana mu da su. Wannan hadisi ya cikin Tirmizi, hadisi na 3380. Na'am.